a dubi wannan al'amari saboda abu ne da ya taimaki al'umma sosai kuma zai ci gaba girma shugaban karamar hukumar das a wannan programs mai da mai kadan tona kadan fara. Next we have gender champion Razinat Abdullahi, gender champion. Immediately after her we have mentor me. Please, you get ready. The next person, please, is a mentor me. Please, minti biyu. Minti biyu. A cikin minti biyu yanzu tafiya ki zuwa nan kin ci minti ɗaya. Yanzu kina da sauran minti ɗaya. Yana farin ciki da ya ga al'ummarsa sun sami abin dogaro da kai. Ganin haka ya ce baya gari amma ya zama tilas ni in wakilce shi saboda gagarumin nasarar da aka samu wajen sarrafa waken soya, sarrafa gyada, sarrafa shinkafa. Bayan haka akwai mai da yara makaranta duk da wannan an sami nasarar sa da su. Ganin haka yana Abuja ya yi waya ya ce lalle wakilce shi.